السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم. Ahmed recommended this thing to me. Now, yes. Medina was relatively difficult. But it's a challenge in Kayan Sukmutani. The Akazodna, Kasandaga Airport, Anchor Bay passports. What's the one that Mukazoda had? Simple hand luggage. We didn't face many challenges. Yeah. Among the seconds on the current. Can the Larbans go to Sukazoda? I'm not going to buy the way from Buddha. I'm not going to buy Medina. Share the network. Venture the network. I'm from before I can hear what I the back since. When I had the Iran, they then she is saying, oh, then tell us. So she went without one, and that she will be able to have. So, Medina, maybe a little review would be helpful. Granga, I mean, come also challenges. So, I hope. No, man, I can add you because doing like a summon challenge, she didn't mean that. Just for 4 days in the while, and Mina was the most difficult. Mina was very difficult. In terms of bathroom, anything is difficult. Sleeping with people that you don't even know. Somebody could be snoring. A lot of people could be snoring face to face, which like you are in prison. Mina was difficult. Yeah. The long trek from Arafat to Muzdalifah to Jamarat. Yeah. So we hang on that. Yeah, because I and my people, we walked from Mina to Arafat. 2.5 hours, yes, my friends. That was 2.5 hours. And we walked back Mina to Arafat, Abushimelo River. No, I what walked. What was the reason? I like walking. Because I want to run to Sudan, so walking. Yeah, because we want to go to Masjid in Namra to get the Salat al Fajr. You set off very early. Can you locate in the record? Around 12. We set off from 10 p.m. till like 12 p.m. midnight. Yes. Okay, so, but from Arafat, to Muzdalifah, Tahiya, okay. Tafia, yeah. Mesu Sumaba. Because I got strong guys and the ladies too. The suffering of the old people. Khalifa, so she not cheap, but too age limited. Mazali, the cook and I ride. The Mingaski are in the age of officers about Tasuna Wahana. Would be my dad to be so well. Aiba, when Nara, even you, Magana, the Lakers, was an Tunda, this is Manjo Allah. What time I was looking at you, what a touchy, the Manjo Allah, Babanta. Bede lafiya bede raunin ne ne bai yanzu manzo Allah na yan mai aikin aji manzo Allah yace eh kai kai to inda annabi ya ce abu ai ba ka kada hadisin annabi amma kai san problem ne akwai alazaida batun akoran ne ya musu very important kaga barin man ka sa ce na ta wani ya mata ko ajiya ne amma ajiyan ga kaman kafa ajiya ne domin dan ta kafa sai ce mata ya ba ka resolve wannan issue ai akori ba shi cikin aikin aji ne to ranka daidai na ga mumin nan da kuma wasu ba inda ka sa akori aka ce miki ajiya to in kika ba da zakka shi a ce miki zakka shi yasa magana da namu fadi ne ayi abin saboda Allah ne ba akori bane shi yasa inda iyayen na suna su ce wani ya musu inda malum ma sun duba da kafa sun ce ya dace yayi to da ya fi benefit da bai shi zo yana wahala ya mutu wani kuna ga kaman bauta ne ya za ka ce a hana sosofi amma sallah da kan shi ayin kana ciwo kana kan gado na asibiti ba ka ce wai don son Allah ka saya when in fact clutches sai ka mata ka use kai ka kife ka mutu in ma ka kawo sofin to ka kawo mai wannan dai alfa in kai baban ka ne kai da biyan shi ku zo kana taimaka mai kaman mu America mu tsofaffin da muka kawo mun tun biya kudin wilcan su su da yan wilcan ke kwana gida ka fa mutu ko su da yan wilcan ne ke kwana gida sai sa su ba su samu problem kaman kan na yan wayen mu yan gana ke samu masala to so man baban da na gane ne da I really pity them
Ita ta ma deliver wata ta haifi ita ta fit da baby daga nan daga mina na mace ne ban san sunan ta ban dai tana jin Allah ya saka mata daliri she was good the medical team they were doing very good and then so she kai yang announcement daga mina even though you were not allowed inside yeah they always not allowed inside but she was so direct with sickness at least the mace da haji board mun yamba da watching ne nina ga yawa mun yamba ba 60% of the good jobs 60 da yin ne eh ni da wannan dan yamba yake wannan ni da ban yan kara ni kariya So, 60 million over. Ah, can I talk about Mina was difficult. Come on, Kachiu, Kayboli. I didn't like it at all. Well, no, it's, so up, it's happened to everyone. Come like an inch. Yeah. And you wanted an inch. Even though some time I've been around for that. But Mina was difficult. Now, good Mina. Mina, like, it's happened every year, and it happened to all the Hujjad, not even Ghana people alone. Tell you, I resolved one issue. Saudi Arabia could resolve it, not Ghana. Yeah, the Saudi Arabia could resolve it because when I propose why turn the local channel be any tents in Hema. And my way mina number in Shenandoka by human settlement. Yeah. That's we apartment. Yeah. Alakwana. Anakwana. Eh to in dan duwa di san mai Allah ya da yi wannan ai ka san komi abin musulunci. Wai baka komi sai ka san ka irin shi cikin Islam. In ka da kai abu da baka san sai ka tambaya. In dan malamai sun ce an yayi wannan magana malumma. Khalifa. Ni dai ka san in 72 hours or less ni na wuce insha Allah kai kuma America won sun wuce America sun arrive da baka sun su wannan ne ni suka biyo ta wuri na sun sun arrive mu da mu muna ne kai agent kuma ne ina aiki da wasu ne eh mu muna yawo kai haji agent ni ba agent bane amma ina arka da agent ina arka da kowa Allah kan ga kuma ya burge ni sosai kai wanda lobari no full let them fire wannan da fulla ya da din na yi su shi no almost 4 5 years kina eh ina zuwa da shi garin ga every year kuma America man na yi turawa sun gani shi ya tare ma za rana da komai yana tare min to shi ne Khalifa kina Khalifa as I keep saying ka san aikin da zaka yi duka na akwai wanda ba su shan la sata wani kuma bai fahimci ka gane ni sai ka ce wasu baba sun happen this time Allah ba kowa amin amma Hajji Bode ya kamata ta taimaka musu kwarai shi ne kokari So shi mun ce da Allah saka mu kowa da alheri kowa kuma Allah kai mu shi amin amin to shi bye bye assalamu alaikum Allah kai mu sabon shekara Allah sa 2020 kula cikin wannan da su yi aikin Allah subhanahu wa ta'ala assalamu alaikum